Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani boka ne wanda Ubangiji Allah ya bamu nasarar kamo shi. Akwai korafi da muka samu daga wata baiwar Allah akan cewa wasu 'yan mata da wasu samari sun yaudare ta, sun kai ta wurin shi a ƙauye, wanda da ta je yayi abin da yayi da ita, sannan kuma tana tunanin ya ɗebi wasu abubuwa na jikinta wanda ta tsorata, tana ganin cewa za a je a yi asiri ne na kuɗi da abin da aka ɗauka a jikinta, wanda yanzu haka an kwantar da ita asibiti domin a duba lafiyarta. To mun samu wannan korafi a gare ta, wanda ya nuna mana cewa daga bincike shi wannan mutum akwai matasa guda biyu ga sunan 'yan jami'a ne, suna karatu a jami'a, sun zo wajensa domin ya taimaka musu a karatu. Ya ce musu a yi wannan ba zai yi ba sai an samu faran mace an kawo masa faratas, wanda suka yi kokari suka nemo 'yan mata guda biyu suka kawo su, wanda da aka kawo masa waɗannan 'yan mata ya ce sam waɗannan ba su yi ba, wai suna bleaching. Wannan ce ta sa suka je suka ɗauko waccan, tare da su waɗannan mazan da matan aka je aka nemo wata ƙawarsu fara, wanda suka kawo ta ya zo ya yi abin da ya yi da ita, wanda kuma yanzu haka tana nan ba lafiya. Amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Tashi tsaye malam. To me sunanka? Sunana Dahiru Rukada. Ban ji ba. Isa Dahiru Rukada. Shekarunka nawa? Shekaru na 50. Na? 50. Shekara nawa kace? Shekara 50. A ina kake da zama? A Rukada. Ina kenan? Rukada mu dubi local gamu. To ga ka a Banfai, me ya faru? Abin da ya faru, Zakari da shi da abokinsa sun zo neman za su yi jarabawa a jami'a, suke neman kokari na wannan samun nasarar su ta makaranta. To daga nan ne musu bayani cewar za su zo da mace fara, sai nan suka zo da wayannan yara guda biyu. Ina wayanda suka fara zuwa gunna kai makaranta? Ga suna. Su ne waɗannan? To ina jin ka. To shikenan suka zo da wayancan guda biyu. Waɗannan matan? To ina sauraron ka. Musu bayani suna bleaching. Da haka su je su sako, shine suka je suka sako waccan Maryam. Daga nan da suka zo kuma na yi amfani da ita na shafi wannan abin nan ɗin maninta, shi ne baka haɗa abubuwan da shi ba, amma haɗa ba dai a takaice ba haɗa ba, domin su za su je su haɗa daga ƙarshe kuma ta tayi ta jima ta ce ita sai a biya ta kuɗinta da aka zo aka yi wannan abu, ba za ta kuma amince ba. Wannan shine abin da aka yi. To me yasa ka nemi a kawo faran mace? Saboda shi lakanin da haka ake hada shi. Kala-kala ne lakanin? Kala-kala ne asabi. To a takaice irin waɗannan mata da ake kawo maka, ka yi amfani da su ya kai kamar sau nawa? Sau 4. Na? Sau 4. To yan ina da yan ina da yan ina ne? Wasu ba yan nan ma kasar bane. Na. Ba yan nan kasar bane gaskiya. Domin akwai yan Neja guda biyu daga ciki, daga Neja suke. Guda ɗaya kuma ita kuma daga Magon ba take, ita ma dole sauran ba yan nan bane, ita ce kawai yan nan Kano. To yanzu ya kake ji a ranka? Ba na jin daɗi. Na? Ba na jin daɗi. An taɓa kama ka da wannan abin da kake yi? Shekara ka nawa kana yi? Shekara ta 5. Na? 5. To yanzu akwai wata nadama ne? Na yi ladama sosai. Na yi ladama kuma ina fatan duk wanda zai wannan shi ma Allah ya sa kai yi. To alhamdulillah yanzu dai nan kuna ganin sa a babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi masa lakabi da nagari na kowa, ya sa an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda yanzu haka an fara faɗaɗa bincike. To wannan ya zama matashiya ga ɗalibai 'yan makaranta wanda suke so suna cin jarabawa, wato masu zuwa gurin irin waɗannan bokaye. Ku sani cewa in ka je ka gurin boka, to ko me ma zai iya sa ka yi, wanda kuma mafi yawanci ma kai gaba ɗaya ma abin da suke yi ƙarya ce. Ka tsaya kai karatu, Allah ya bada sa'a. Su kuma irin waɗannan 'yan matan da ake ɗebo su, to su ma a kula sosai, a kiyaye. Mu kuma ba za mu bari ba, za mu ci gaba da aiki ba daga kafa. Duk wanda bai ce wai al'umma ba za su zauna lafiya ba, to ko shakka babu ba za mu bar shi ya zauna lafiya ba. Wannan ma za mu yi binciken da ya kamata mu gurfanar a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma a kula, al'umma a kiyaye. Sannan masu zuwa gurin bokaye da sunan neman magani, mafi yawanci irin waɗannan abubuwan ake.
abubuwa ne marasa kyau. Kai daga jima ka san an ce kwakwalwa ba za ta ɗauka ba, ka ji an ce wai an kawo 'yan mata wai a'a wayannan bleaching suke sai an kawo masa farakar. To dai Allah ya kiyaye, Allah ya kare gaba. Wanda za su shirya a cikin su ubangiji Allah ya shiryar da su.